sarkin madagali ya baka da tsoro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce da wani bayani ne. Da fatan kuna lafiya, da fatan kun yi sallan juma'a lafiya ƙalau. So ina muku fatan alkhairi jama'an Allah, jama'an ƙwarai. Kamar kullum dai, sunana Zainab Umar, sarauniyar yaƙi da maza su ƙara aure. Yaƙi na ba yana nufin wani abu bane, yaƙi na yana nufin ni ina nufin kawai damuwata in ga mazaje sun ƙara aure. Mai mace ɗaya ya yi biyu, mai mata biyu ya yi uku, mai mata uku ya yi huɗu. Ya rufe ƙofa kenan. Shine fa kawai abin da na ce. Ban ce wani abu ba, ban haɗa faɗa ba, ban ce kaza kaza ba. Kuma kullum ina gaya wa mata sai dai su yi haƙuri. In kin san ke kaɗai ne a gidanki, ko kin san ku biyu ne, ko kun san ku uku ne, so ku kwana ma da shirin cewa mijinku zai ƙara aure. Dan ƙarin kishiya ya zama dole ne, dole ne. Why? Because idan mata muka yi la'akari, yanzu matan mun yi yawa, muna da yawa. Kuma mazan sun yi ƙaranci. Duk wani abun da ake faɗi tashi za ku ga in ma kisa ne da sauransu, duk ana amfani da maza ne. Ban face mazan sun ƙare ba, amma dai suna ɗan wannan ɗansu yana ɗan sauka, limit ɗinsu yana sauka. Mata kuma duk kullum ƙaruwa muke yi. Idan yanzu a ce za a bibbi mazajen da suke nan, a ɗebi mata a bi kowa da a bashi ɗaɗɗaya, to sai an kuma ƙara bi kusan sun biyu ko uku ko hurhudun mu gaba ɗaya. Abin da ke bani mamaki da wasu matan, wai sai su ce ba sa son kishiya. Kuma abin da zai baka mamaki da ba sa son kishiyan nan fa, sun san fa cewa yanzu maza na ƙaranci, ba sa son kishiya. Maza za ka ga yara mata gare su, sun haifi yara mata bila adadin, baka san adadinsu ba. Kuma wai suna yaudaran kansu da cewa wai suna tunanin wai wannan yaran da suka haifa ɗin su ma in sun taso kenan za su yi aure, kar su auri mai mata, su auri wanda ba shi da mata. To kun ga haka ba zai yi ba, haka ba mai yiwuwa ba ne, yaudaran kai ne. Dan Allah mata ku daina yaudaran kanku, kishiya ya zama dole. Mata irin matan nan masu nuna nawo mazajensu, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ka ku manta za mu mutu, za mu je gaban Allah. Akwai kwanciyar kabari, akwai kuma hisabi. Mace in kika muna nawa mijinki, wallahi jin daɗin ki kawai a duniya ne, amma kin san irin azaban da zaki ci a lahira. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya leƙa wuta sai ga mata ne sun yi yawa. Akwai mazan amma mai mata sun fi yawa a jahannama. So me ya jawo irin haka? Yana ɗaya daga cikin ire-iren wannan halilluka da wanda bai kamata ba mata suke yin shi. Saboda mijinki ya aure ki, sai ki ce ke za ki je gurin boka, za ki je gurin malami, za ki je gurin waye, wai a naɗe kan shi ne ko a yaya ne suke faɗa ne, oho, wai sai ya zauna da ita kaɗai, ba ta son kishiya. Shin dan Allah kishiyan nan akan ki za ta zauna? Shin dan Allah ki za ki siya mata abinci? Shin dan Allah ki za ki ba ta gurin bacci? Shin dan Allah ki za ki wahala ciyar da yaranta ko shayar da su ko tufatar da su? Dan Allah, dan annabi mata mu makan mu fada. Hakan da muke yi bai dace ba. Mu ɗauki kishiya abokiyar zama. Nan ke ce za ki ci wace ƙawar ki ce waye menene kaza, amma da miji ya ce yana so su yi aure sai a turmuɗe fuska, a canza yanayi, a kawo wani abu daban kuma a ɗaura. Saboda Allah da annabi bai kamata kuna haka ba mata. Ya kamata mai makan mu faɗa, mu da kanmu mai makan mu faɗa. Abin da ya fi dacewa da mu kenan. Bai kamata da mijinki ya ce zai miki kishiya ki ɗaga mishi hankali, ko yana haƙuri yana zama tare da ke kuma a hakan ki zo kina azabtar da shi ba. Wallahi ko in ba tun Allah ya ɗaura wa maza tausayin mu ba, za mu wahala a rayuwar mu. Amma Allah ya taimake mu
Allah ya rufa mana asiri, ya ɗaura wa maza tausayin mu a zukatansu. Dan namiji duk yanda yake Allah ya ɗaura mishi tausayin mace. To me yasa mu matan ba za mu yi wa kanmu ƙiyamun laili mu tausaya wa maza ba? Wallahi suna ƙoƙari a kanmu. So fa suna shan wahala. Duk yanzu faɗi tashin ɗa namiji, ruwa, rana, iska duk yana yi a kan mace ne. Yau idan ta ce kaza, ƙoƙarin shi da ita da 'ya'yanta ya biya musu buƙata. Ya biya musu buƙatarsu. Shi a damuwan shi. Me yasa za ku na yin haka mata? Idan lokacin da mazajen ku suka zo da shawarar za su ƙara aure, ku ba su ƙwarin gwiwa. Hakan zai sa a samu zaman lafiya cikin iyali. Kishi abokiyar zama ce. Ba ke za ki ciya da ita ba, ba ke za ki shayar da ita ba, ba ke za ki tafatar da ita ba. So don an ce za a kawo ta, bai kamata ki ringa ɗaga hankalinki ko ki ɗaga hankalin mijinki ba. Duk wacce za ta zo, ko da ta zo da niyyar ƙeta ne a ranta, ke idan ba wai da niyyar hakan kike zaune da ita ba. Duk wani muguntan da za ta yi is a time. Time ne. Allah zai ba ta aron lokaci kuma amma za ta ga ƙarshenta. Kun taɓa ganin yadda mai gaskiya ya taɓe? Mai gaskiya baya taɓa taɓewa. Amma ni dai abin da na sani ko yaushe mumini sai Allah ya jarabce shi. Dukkanin wanda Allah bai jarabce shi ba ma shi da kanshi ma sai ya ce wai me yake faruwa da shi ne. So har kullum fatan mu dai idan Allah zai jarabce mu, Allah ya ba mu ikon cin jarabawan da zai mana. Dan Allah dan Annabi mata mai makan mu faɗa mana su. Kishi abokiyar zama ce, ba abokiyar gaba ba ce. Bai kamata ba. Dan Allah dan Annabi. Mai makan mu faɗa. Zagi, a'a wani menene, wani wane ne duk bai kamata ba. Maza kuma ku rinƙa tausaya wa matanku. Don wasu mazan gaskiya tausayin ya yi ƙaranci. Magana ta domin Allah. Ba za ka siya matanka sabulu ba. Ba za ka siya mata omo ba. Ba za ka siya mata kayan kwalliya ba. Ba za ka siya mata ba ya yi yawa. Although dai ban ce wasu ba sa siya ba, wasu suna siya ba a amfani da shi. Magana ta domin Allah kenan. Wasu suna siya ba a amfani da shi. Amma wasun ba sa siya. To me ya kawo haka? Me yasa kuke yin haka? Bai kamata ba. Bai dace ba. Dan Allah dan Annabi. Maza da mata mu yi ƙoƙari mu gyara. Rayuwar nan fa ƙalilan ce. Ba ta da yawa. Kawai faɗa za mu yi ma kanmu. Sai komai ya zama mana daidai. Zagin shugabanninmu da muke yi, wallahi la'azim ba daidai ba ne. Idan ɓera da sata, to daddawa ma yana da warinsa. Allah da manzansa sun ce kada mu zagi shugabanninmu. Kada mu zagi shugabanninmu. Amma mu a wannan zamanin yanzu dan ina APC kana PDP, sai a'a ko da ɗan PDP ku yayi abu sai ni in zo ina zagi ina kushewa in ce bai yi ba. A'a wancan yana APC, in ina APC kana PDP, in ƴan PDP sun yi abu mai kyau sai in kushe, in APC yayi abu ka kushe. Bai kamata ba. Shugaba duk inda yake, Allah da manzansa sun ce mu yi musu addu'a da fatan alkhairi. Saboda idan ka faɗi abin da ba daidai ba, idan shugabanka ya lalace, kai ne za ka sha wahala. Amma idan ka mai addu'a